mace ta yi adalci akan zamanta da mijinta, akan rayuwarsu ta auratayya, akan zaman ibada ne suke yi, ba zaman jin daɗi ne kawai ba. Rabon aure da jin daɗi tun ran da aka ce an ɗaura shi, to daga nan rabin soyayya da take ciki ta samu an cinye ta. Saboda me, abubuwan da ake wa juna ita macen take gaya wa namijin da namijin yake yau ne za su bayyana gaskiya ne ko ƙarya ne. Da zaran an zama ɗaya an ɗauke shauƙin wannan, wato kaman a ce tsananin da yake cikin zuciya na soyayya an kasa biyu an ɗauke rabi an bar ɗaya, saboda yanzu gaskiya ce za ta fito. To an dinga tafiya a cikinsa kenan, ana wucewa kuma sai a zo wani lokaci da mace za ta dinga cewa tana zaune da miji ne don 'ya'ya ba don shi ba. Shi ko Allah bai yi aure don 'ya'ya ba, su aure ai riba ne. Aure ku shine ainihin uwar kuɗi na kasuwanci. Aure kasuwanci ne, amma shi kanshi auren shi ne dukiyar kuɗin. 'Ya'ya riba ne, saboda haka Allah in zai yi hisabi ba ta riba yake fara ba, ta uwar kuɗi zai fara. Su riba ana tambaya ne a tsakanin mutum biyu. Don haka mu yi ƙoƙari mu ga mun kyautata kuɗin wato dukiyar farko kafin riba ta zo. Shine ayi kokari a ga auren ya kyautata. Idan mijin ke zama azzalimi kuma kina son shi, kina son zama da shi, to ki boye aibinsa, kar ki sanar da kowa, ya zauna a cikin cikinki. Matukar abin da zai aibata rayuwarsa ne yayi wanda wani bai ji ba, to ki rufa masa asiri kar wanda ya ji. Idan ke yake batawa ki gaya masa, idan bai ji ba yana da wani wakili ki gaya mishi a daidaita ku, a sulhunta ku. Kar magana nan ta watsa a duniya, zaman ku bai kare ba, a rika ganin sa hoto tsirara, ke kuma kina tare da shi, kina dariya, kina rangwada kai, ki ana jin tausayin ki, kin tona masa asiri, ba ki da lada a cikin zaman auren sa ko guda ɗaya, saboda kin tona asirin sa. Amma idan kina neman lada a gurin Allah, idan ya saba miki, ya cuce ki, kika gaya masa, ya baki haƙuri, ko kuma ya shiru bai na, sai ki kai kuka gurin Allah, ki sa goshin ki ƙasa ki gaya wa Allah. Allah ba wannan da ka haɗa ni zama da shi, ina son sa, ina son zama da shi, amma ana samun sabani tsakanin da shi. Allah ka mai da shi mutumin kirki, Allah ka girmama ni a zuciyarsa, Allah ka ɗaukaka ni a kan shi, ka ba shi ikon haƙuri da ni kuma ka bani ikon haƙuri da shi. Allah ka fahimta da ni. Allah idan zamana da shi ba shi da alkhairi, Allah zamana da shi ya ƙare, ka yanke min ta yanda ka so ya zuwa yanda ka so, mafi sahilin wakati, mafi sauƙin rabuwa. Allah kuma ka ba mu haƙuri da ni da shi. Wannan shine abin da mace za ta yi. Idan miji ya zama sakali akan 'ya'yansa, baya musu abu, ke ce kike yi, ba gori zaki ba. Ki ci gaba da yi wa 'ya'yan, kine masa addu'a Allah ya fahimtar da shi, kina nuna wa 'ya'yan nan cewa uban su ne fa. Duk abin da zaki wa danki a duniya, idan kina da shugabancin ƙasa, kina da bankin ƙasa a hannunki, duk ranar da aka ce 'ya'yanki ba su da uba shegu ne, kin shiga tashin hankali, domin wannan uban kuɗi ba zai siye shi ba. Ki san kimar wannan mutumin, yana da kima ƙwaran gaske fiye da dukkan abin da yake hannunki. Uba yana da kima, domin Hausa sun ce da uba ake ado, riga sai a siya a baka. Ki girmama mijinki iya girmamawa, ko menene halin shi. Ki yi haƙurin da idan kika bijire shi kanshi zai yi kuka ya firgita, ya ga cewa ke marfar asirinsa ce. Don haka kada ki yi saurin kai korafi. Mai kai korafi a kullum kwanan duniya, wata laifin a kansa yake karewa. Bare wannan duniya da muke ciki babu daɗi a cikinta, sai dai makamancinsa. Hiya duniya aqallu min al-qalila wa ashiquha azalla min al-zalili. Ita duniya ita tafi komai kankanta, amma masoyinta kuma shi yafi kowa wulakanta. Domin me yace ta summu bi sihriha qauman wa tu'mi. Ita duniya wani lokacin tana kurumtar da mutum saboda sihirinta, ka kurumce baka jin komai, bayan ku gashi ana abin a kusa da kai. Yace qauman, wani lokacin kuma wa tu'mu, sai ta makantar da kai, ana yin abu a gaban ka saboda tsananin shagalar da take cin zuciyarka baka gani ba. Fa hum yatahayyaru la bila dalili, sai ka ga mutum a gigice, in ka tambaye shi me sanadin gigita sa bai sani ba. A gigice yake, yana zance sarbadi, yana yin wani abin na mahaukata, amma wallahi bai san yana yi ba, saboda gigitar duniya. To saboda haka fa innamal mar'u fi dunya ala khatar in lam yakun mayyatan fil yawmi ma tagada. Wanda dai yake cikin duniya yana cikin hadari, idan yau ba matacce bane gobe yana cikin mutuwa. Dan haka wannan shine dan abin da na tsakura musu a can, kuma gashi na maimaita, wanda muka faɗa daidai Allah ya sa mana ladansa.